بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد alhamdulillah ina yi ma jama'an mutanen kasar Ghana, ina yi ma kowa gaisuwa na shekara, ina yi ma kuma kowa fatan alheri. Alhamdulillah wannan bidiyo ina jin tsawon shekaru ba a ji ni ba ko ba a ji muryana ba, amma sanadiyan wannan yi magana an taba abin da ba a tabawa ne. Da farko da mu wannan bidiyo zuwa wurin wannan mara kunya da aka bar shi kuma shi yana siya, yana shigantaka, yana abin da ya ga dama. Sunan wannan kasatin da zai maka ƙoƙarin bana maganin zoman bana. Anas, lokacin da na ne in taba ka sai Allah ya kawo wani uzuri ban tanka ka ba. A lokacin da ka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka ce iyayen manzan Allah na wuta, a bakin ku can lokacin da kai da Malam Abdulrazak shi muka je muka kawo Malam Abdul-Jabbar ya zo ya warware wannan matsalan. Malam Abdulrazak ya dawo da ya zama na shidani, yana da tarbiyya, ya zo ya apologize, ya roki jama'a, ya ce dukkanin wanda ke da wannan kasetin yana roƙon shi don girman Allah ya share. Jama'a da dama sun share. Ya roki mutane kuma saboda malami na kuskure, basaraki na kuskure, jahili ma na kuskure. Saboda shi idan mutum ka yi kuskure yana da kyau ka gyara kuskurenka. Da kake cewa uwayen manzan Allah suna wuta, yanzu Allah cikin hikiman shi da ya shimfida duniya da lahira, ya yi farkon duniya da ƙarshen rayuwa, don shi Allah ba da yi manzan Allah adalci ba, ya bar lokacin da musulunci ya zo duniya sannan ya fidda uwayen manzan Allah gidan musulunci. Shi Allah ya yi ma manzan Allah rashin adalci, wato misali ya fidda shi, ya fidda iyayen shi gidan kafurai. Ka kai Allah wayo ko ka kai Allah hikima? Cikin ganin daman shi haka ya shirya. Uwayen manzan Allah ba su shiga aljanna ba, aljannan nan wanzu ware shiga, saboda wa aka yi aljanna? Saboda manzon Allah aka yi aljanna, saboda manzon Allah aka yi duniya, saboda manzon Allah aka yi lahira. Kai dan kanka da aka halice ka, saboda manzon Allah aka halice ka. In ba da shi ba Allah bai bukatan komin mu. Allah ya ce in ka taba ni na yi hakuri, amma in ka taba manzon Allah ban hakuri. Wannan manzon Allah ka ce wa kai murnan shi, shi dan kanshi yana azumi ranar litani, yana ma kanshi murna aihuwan shi da aka yi wannan ranar. Na farko kenan. Na biyu ka dawo ka ce ge ya fi mauludu. Ina son tambaye ka, manzan Allah kanin babanka ne, manzan Allah kanin uwarka ne ko kanin ubanka ne? Ya yi fama da addinin musulunci, ya yi fama da addinin musulunci, ya sha duka, an karya akorin shi, an wulakanta manzon Allah. Ba tujara wanda bayan manzon Allah ba kan addinin musulunci. Sabon manzon Allah ba irin wahalan da ba su sha ba. In kuka tashi kuna raga musu, ba wanda kake zagi yaushe manzon Allah. Da a wanda kake yin
baban ka kawo da wannan ya je duniya yau kai ci abinci da shi in ba dun da a wannan ba in ba dun karatun nan da waye san ka waye ganka ma balle ya san ka albarkacin wannan musulunci nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo yau kai inda ai murnan aihuwan shi ba kai ne farko da ya kamata ka ce wallahi ga gudunmuwa na kai ne mai hurta maganganun banza yana fita kan manzon Allah to na ran sai maka da Allah da girman ubangijin da ya busa min numfashi ni kan manzon Allah na fara maka dan ne maka tanadi Allah bai sa na same ka ba sannan kuma ka je ka shiga sabon wani gona har guda biyu to na tattara su kamar siyan ka yayi yawa kaga na farko dan neme ka gidan Otunfo na neme ka kuma sannan na neme ka national security na sa sun neme ka dan kai Otunfo clips nan wanda ka yi duka suna nuna yanzu ka zagi kowa Otunfo ne bai kai kan shi ba na san kuma nashi na zuwa in aka kyale ka da ka hau ka ketare wannan yanzu ruwan Otunfo da ka na je 1 in 1 in buga mai clip nan gwada mai na gwada maka wallahi duk nan na da Otunfo ni kuma shi na nuna Allah ji kan Alhaji Maru inda Alhaji Maru na da rai ka je ka tambaye shi ya gaya maka wane ne sarki Audu cikin kumashinka mu Allah ya yi mu ya ba mu manyancin ba mu doki mun yi shiririta ba ka taba ji na wani mugun ba da record na aji in bacci ban gano da ake faɗi nan ka taba ji to dan kai Otunfo clips nan jin gwada mai in ce zagin ka na zuwa wallahi kana wasa masallacinka ba ka sa speaker masallaci ka karba da sallah balle haka zamana kana wannan surutai yan banza sai dai ka sa speaker cikin gida cikin masallacin kai ai ta ji cikin masallacin nan indai ka ce baka ji ni ma ban ji kuma ni da kai shege ka fasa dan duruwa wallahi in ba don jarabta nan da ya cika da ni ba kan gadi karamin kwaron ga wallahi kai kadan duk surutu da kake kana ta kariya ka roki addini kana ce da kanka kana sutura kanka aikin me kake yi kuma sawa mu duka mun san kowa ka san ni na san ka kamar yadda malai murana ya ce kowa na gidan kowa ka zamana kana shiririta kana zagin manyan gari manyan kasa bidiyon da ya baka dama ya sa ka samu dama kake wanga duruwanci da shugaban kasa ya zo wannan bidiyon da aka turo min kace don shi ban baku tsoro a ce shugaban kasa ya zo ana tashi na ki tashi bodyguard shi na tashi na ki tashi ni ban baka tsoro kaiwa kada a ce sarki Audu na zuwa wurin taro ma kai kace ka baka tashi billahi allazi kai kadan in maza ne kake takama ka tara ni ina da mahaukata wallahi wanda na rasa da Allah in yana sai simin jiki shi kawai in ya buga ka a cika su ma amma ana barin wani abu ne saboda in ya kai wani lokacin shekaru na ja ka tambaye Sani ka tambaye su Tanko in suka zo kusa da ni ko da yaushe muna magana ina ma ilimin ka adalci yace kana da ilimi kuma kana nazari kwarai nace zuwa gaba in dai ka tafi haka yayi wahala maluma ka ba maluma wahala nace amma abu guda ne ke damun ka yarantaka shiriritan na yayi yawa nace inda kana daukan shawara kana da mai baka shawara ko da ka cimma buri in ka zama mutum da baka da mai ce maka bari ka bari yi ka yi kai ba mutum bane ka zama banza ni ban blading ka dewa Alhaji Baba ta babana ne suna tare da kai saboda suna tsoron ka ko saboda abin da kake basu ba su yi su faɗi maka gaskiya ko sun faɗi gaskiyan baka ji ga Alhaji Bature babanka yana nan koya maka magana baka ji kare na su kamar da kare na manyan gari kare ne wato da kare ne na Akufo-Addo kana fita kan shi
ka komo kan jasistanku ka zagi jasistanku ka zage shi ba irin zagin wasa ba dangin ubanka ne me maka cikin shugabancin kasa guda mini wani position wani makami kake da shi baka da makamin komi kuma kai ba kowa bane ka zama cikin masallaci idan mutane na zo daga banka kana shirita ana Allahu akbar na ransi da Allah ka sa hankali halishin da ke cin tankwa da gishiri da albasa bai bar mutum ba balle dan adam ina so ka san wannan sannan ka fita kan wannan ka dawo kan Malam Rashad ka ce Malam Rashad mutunci saranka ne almajiranci saranka ne ɗiyan cikin shi sararraginka ne ko baka raga mai ka raga mai saboda ilimin shi ko baka raga mai ka raga mai saboda dattijo ne kafta kan shi ka komo kan chief imam ni dan darika ne kuma shugaban darika na tijjaniya kuma har gobe da shi nake kaba ni bajalle ne ni dan jallo ne shehuna ne alifatul akbar shine shehuna shehu abul faidi baya ga shi ni ban da wani shehu malam usman da ka zagi kakana ne amma shi dan kanshi bai sanya muke da shi ma ba ban taba gwada mai ba ko ban taba nuna mai ba amma ba abin da yasa dan yi wanga fada ba fadin malam usman dan yi ba fadin malam Rashad fadin manzon Allah da ce ma chief imam shege baka bin wani shege sallah baka bin wani shege sallah sannan kuma ka ce mai da kalman kafirci ka ce ma chief imam kafiri ni amira ko da sun mi rashin adalci ni wannan bai dame ni ba inda gaskiya yake ina zamna wurin kan abin da ya faru da ni ba su mini adalci ba shi na suna chief imam da kashi bai min adalci ba amma yau kan gaskiya wallahi ina bayan shi ba anya kace mai kafiri kai ba ci maka kafiri ba kai da kace iyayen manzo Allah na wuta aka kafta cikin musulunci kai ne babban kafiri na ransa da Allah Anas ban kafara kai kafiri ne kai da kace iyayen manzo Allah na wuta ka kare kace luwadi yafi mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba kafirin da ya wuce ka zagi ka san zagi da ke gidanku ka san na gidanmu na san na gidanku ka je ka tambaye ajajin ma ba'adara babanka ustaz Tawfik Rafani na ne ka tambaye limamin adarawa ya gaya maka Rafani na ne ya muke da ustaz Tawfik kan ya mutu dukkanin irin abubuwan da ya san yayi bai je ba sai da zama gidan rediyo ya roki jama'a ita jama'a ina roƙon ku kuma sawa ku yafe mini saboda Allah duk kuskuren nan na muku ranan nan naga wani abu na ban mamaki ran da ustaz Tawfik ya rasu ulama'u su ustaz Kamil da manya da Malam Ibrana sun tashi masallaci Juma'a da wuri saboda zo su samu sallar zana'ida ai ba shiri zage-zage na tsakaninsu amma kaga kuma san ci sun dawo suka zagaya baya don an ba da sallah kan park can so shi suka zagaya daga kwata kusin man gaban ido na akai ba bayan ido na akai ba kuma naji bane shere suka bar kawo gawan nan suna ustaz ka yafe muna saboda Allah mu mun yafe maka me yafi ka haka dadi wato in kana son kai suna don ajika in kai fara zage-zagen na shike daga sunanka ana maganarka ana sine maka albarka bakin da ke cin tanko ga fara gishiri da albasa wallahi bai bari itace ba na gaya maka baya saboda shi in kana gina rami gina shi daidai ga saisinka in baka ba Anas na ransa da Allah da mu sa matasan kuma shi mun fita take na Anas ko kai guda nawa ne kai ga kai guda nawa
kana karambani kana barazana cikin masallaci, ni na kallo ka karamin bera ne yo. Na rantsi da Allah wannan warning nake baka, first warning. Na rantsi da Allah Anas, idan ka sake yin irin wannan ka ga cin mutunci garin ga, na rantsi da Allah baka kara zuwa ka bada sallah kuma. Duk recording ka duka na nunawo, record da kake darga kana karban manyan kudi duka suna cikin annunan ga. Wallahi idan baka daina ba, kana so in ka ci kaɗa, in ka ce sunanka Anas Taufik Ibrahim, don girman Allah ina jin raddinka dai baka mamaki. Shashashan banza haka ka ce ilimi yake. Muna yaba ma ilimin ka, kana da boko, kana da arabiya, don shi ilimin da kawai na albarka ilimi ba albarka ciki. Saboda haka ka gina ku yau hali suna yan uwayenka, kana ga suna ruwan abubuwa. Mu da su muna mu'amala mai kyau saboda me yasa? Saboda Islama ya hada mu. In ka tuna wani magana da zan gaya maka, ka dauki wannan magana na ka remember, ka tafi Najeriya ziyara, akwai wani masallacin da ka je ziyara, wannan masallacin nan malamin nan na ka shigo da dab da suna dawa, sai ki cewa ga malaminmu ga wani almajirinmu da suke Ghana suke fatawa suke kaza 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 kaza. Rashin karrama ka da bai yi ba, na rantsa da girman Allah ban kallon wa'azin shi kuma ban jin wa'azin shi har rana mai kamata yau, saboda ni ma ba kuma shi ne, kana da uwana ba kuma shi, kuma sannan kana dan rafani na, saboda wannan rashin adalcin da bai maka ba yasa ne wannan abin nan. Kuma har gobe wallahi ban duban wazin shi, ina son adalci. In aka taba ka ba daidai ba haka dan fito wallahi sai ka, amma in ka tabo ba daidai ba, yau iyayen nan ka manta kama gobe ka san babba, ka manta gobe ka san babba. Idan ka zama babban yanzu yau ka gama da yan kuma sawa, ka gama da wane ne, ka gama da wane ne, kowane baki zai bude baki tir wallahi sun matallahi mahaifinka bai samun rama cikin kabare shi. Don ka je ka tambaya ka ji labari kuma ka yi karatu. Ba ku ga cewa mutane wa atasmu bi amnillahi jami'an wala tafarraqu, ina yake? Ina wannan yake? Ku ga cewa wal kazimin al gaiza wal afina anil nas wallahu yuhibbul muslimin, ina yake? Shiriri banza ka tashi baka da hakuri, ka ta shiriri ta kana yarantaka saboda duniya kurciya na janka, matasa na bin bayanka. Makaman da kaje ka sai ka ba su, ka sai bindigogi ka ba su, kana takama da bindigogi. In kaje wurin wazi ana bindiga, ana rake da bindigogi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka san ta'addanci Allah sai dai ka zo ka koyi wurina, sai ni sarki Audu ka zo ka koyi wurina, dan ni ba wani takaddari ne wanda zai ba ni suru cikin garin ga. Wannan muka yi garin ga, na rasa da Allah ana san inda kai rabin shi da ina ji kashin kai fari kabari. Sannan kuma sawa ku tashi kuna zama kuna kallo yana cin mutunci. Na sarkin zango ku ruga ya ci muku mutunci, ya zage ga sarkin zango, ya zagi malumman gari, ya zagi manyan gari, kuna zama kuna kallo. Wanga yaro na rashin kunya kusa da kuna kallo shi. Na rasa da Allah sarki Audu na da rana, in ba don wani abu ba Anas, na rasa da Allah, amma ina jira in jira dinka. Jira ya baka mamaki tsakani da kai, in dai baka bar wanga rashin kunya ba. Mu ba mu yi irin wannan ma bake nake cewa mu yi rashin kunya. Riga muke sawawo, wannan late zuwa wurin taro an ce mu ba mu da kunya. To ga mai zagin ku yana ci muku mutunci, yana cin mutunci iyayenku da kakanninku, kuna kallo yana kafarta ku, kun kasa bude baki ku yi magana. Wato mu ne banza. To Allah ubangiji ba mu rai da lafiya. Ni da kai mun sa wando guda kenan. Wai da kare ya ga baka ya ce na gane. To in ka gane wannan bakan da na ja maka, wallahi ka koma cikin hankalinka. In ba ka ba billahi la ilaha illa huwa, Anas na rasi da Allah kuma siya maka kankani.
mu ba kuma su muke damawa ba. Mun je da mangu yandi gushegu karga kumbungu bindure wale mun inda ake sabon maita mun shiga mun dama mun fita mun zo gida lafiya lau. Jarabtar ne ta banin ga suke cewa kuma sawa to gashi na shi ma ku taba shi mana ba ku ji kuna asirin ba yana ci mutuncin ku taba shi mana. Allah ya jarabci bawa ku kasa rashin imani da rashin hankali da wauta ku tashi kuna shiririta. Wallahi summatallahi Anas na ransa da Allah ka gyara zamanka. Amma kuma sawa ina son ba ku wani shawara, ku yi addini saboda Allah, kar ku yi addini saboda mutum. Mutum bai da aljanna bai da wuta, mutum bai da aljanna bai da wuta. Yau wani da wani na rashin gaba na tsakaninsu, kai baka zama sanadiyya ka sulhunta su ba, kai ne mai zama sanadiyyan lalacewa tsakaninsu. Ban magana da wani da ya ga wani tun da wani bai magana da shi, wani bai magana da wani. Ku samu mai ciki. Ba ku da aikin shai bibiyan al'auran yan uwayenku, kuna binciken yan uwayenku, ku ga kasawan yan uwayenku, ku ga wani ya kare, wani jijiya ya gama yanzu yana gida bai da kokobo bai mala ina wannan. Ku da Allah ya ce muku ya yi wallazina amanu ishtaribu kaseeran min az-zanni fa inna ba'da zanna ismun wala tajassasu wala ya kuke yin haka. Kuma sawa ku dubi girman Allah, ku hada kanku, ku rabu da segumi, ku rabu da kananan maganganu. Wanga da shegantakan garu ka bi faruwa. Yanzu na sarauta cikin garin ga, na manyan maluma cikin garin ga, ishoron na wani magana wani tambari shi cewa wai o garin ba gaskiya. Garin ba gaskiya ne mana. A nemo manya a zamna da shi a nuna mai shi ne wa. Dun da ku manyan kun ki ni na yi. Na sa national security sun neme ka. Wallahi sun matala national security coordinator sun neme ka. Na neme ka gidan mutum fo. Ina jiran ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.